gaskiya. Wallahi shanun na Guda nawa ne ka zuba a gona? wallahi ban Dan uwarka tsoro kake ji dan kaga mutane a tsaye suna zarre ma ido har kana kukan ƙarya gindin iyar ka gaskiya. wallahi Shanaye nawa ka zuba a gona? shanu guda 4 Kutuma duro ma. yanzu ka ce biyan ka billahi alladhi aradu da Allah aradu billahi alladhi Shanaye nawa ne? ya soya ka billahi alladhi aradu da Allah daftar aradun Allah Daftarin uwarka ne shi? aradu Allah aradu daftar billahi alladhi aradu Allah Uwarka in ka gana mun kuka zan ci guro banka. Tambayan ka ake wanda ke ka dan uwarka da kake ba. Tambayan ka ake yi shanayen guda nawa ka zuba a gonan? shanu wallahi ni ballimi ba Allah to dan uwarka iyayenka suka zo ka karyata suka ci uwarka tun da ka amsa a gaban su ma za ka ci durin yarka shege munafiki wallahi ni wayo wannan ba su da mutunci ba guda nawa dabbobi guda nawa kusa a gona gabaki da guda nawa ne gaba ɗaya shanan da washan na gidan washan mutumi da naku na gidan naku gaba ɗaya guda nawa ne ku za a gona ni Allah ballimin yilba Allah baka lissafa wancan ba naku ne ka lissafa naku din guda nawa ne nawa guda hudu ko guda 10 kwantar da hankalinka kamar magana